Ka zo ka hau sama kuma ka mun fitsari bayan ka zagan ka gudu. Sakon kai abin da ya ka ci uwarka wallahi yau. Wallahi zo bai. Shi wallahi. Kai ka bani da. Kai dan laga. Oye. Ki zan kama shi don ubai. Ka wani mutum. Sani zan gudu wata zan so yi ta don ubanka. Oye. Ni ke sama ne. Ni kuke sama me? Kusurwa ba. Ya san mai wallahi sai na kai. Ya yi wani tumaki shi wallahi sai na same shi. Ni kuke sama me kai dan uban ka gaya musu ni ne. Mama zo kai ba mu ruwa. Wallahi kai ni dan uban su. Dan uban ku kai. Me fa kamar ni in tumakin kawai na rubuta ni za su ce me kawai sun gani da kwalbar giya. To ba dole sai ma me ba. Sun ga kana shan giya. Giya na da kyau ne? Wata ce me shi ma karamin ya kara ta me na ce mai giya ne amma sun ki wari. To giya ce mana ko abin kirki ne? Oke giya. Giya ce an faɗa giya ce. Oke na ba abin kirki wani kai. To ni abinci na ne. Ni kunu da abinci na. Kunu. Ke za musu kunne. An ja musu kunne. Gidan na ƙara ciya. Wani zinkiyar ce mu me. Ba ta ga kulma ba? Me? Ni ma na faɗa. Me? Yanayin tumakin yanayin ka kai ma. Ni wa tinkiya. Kai ma tinki ne. Kai ma kira. Ni kuma buru. Har ka samu daman cin latsin wani ma?